Hausawa sun ce nasara mai tarar da rabo. A yau ne Bilal Billa ya yi habzi da kuɗaɗensa har Naira miliyan 2 daga mai gidansa wato sarkin waƙa Naziru. Abin mamaki a wannan bidiyon da za mu faɗa muku shine yanda Naziru Sarkin Waƙa ya kira Bilal Billa har gida wanda ya danƙa masa kuɗaɗensa cash ba transfer ba. Wato mutane da yawa sun jinjina wa Naziru Sarkin Waƙa inda ya faɗa magana kuma ya cika ta. Mutane da yawa 'yan social media sun ce ai wannan alƙawarin da Naziru Sarkin Waƙa yi wa Bilal Billa ba zai iya cika shi ba. Wasu mutanen sun ce a'a Naziru in yi ma alƙawari ina iya cika ma. A yau ne da safe Naziru Sarkin Waƙa ya kira Bilal Billa shi da magoya bayansa ma'ana wanda suke tare da shi ya zo ya karɓi kuɗinsa cash an fito musu da shi. Kuma Naziru Sarkin Waƙa lokacin da ya miƙa masa kuɗin nan ya sa shi a cikin kwali yana gaya masa wasu maganganu masu ratsa zuciya. Amma kafin mu ƙarasa wannan bidiyo amma kun san muna kawo muku supplement ma'ana magungunan turai masu kyau masu inganci sannan kuma muna da na islamically kamar irin su royal jelly uban gyaran jiki da collagen wanda yake sa gyaran fata ta yi kyau ta yi glowing. Kuma maza ba mu bar ku a baya ba, ina maza masu matsalar istimna'i masu saurin kawowa wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu su ma kansu damu muna ba da maganin dukkan matsalolin gaba na maza. Sai mata kuma ba a bar ku a baya ba, idan baki da ni'ima sunanki sorry a gurin angonki. Ina 'yan mata wanda suke so su yi breast da hips ma'ana welcome da kuma bye bye kuma ba a bar ku a baya ba, muna sai da ingantattun magunguna wanda suke ƙara hips da breast kuma ba su da illa kuma ba su da side effect ma'ana magungunan mu ingantattu ne, muna kawo su daga ƙasar China da Algeria da sauransu. Sannan mu kuma muna ba da sarin kayayyakinmu sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari. Iyakacin wa'innan magungunan ba ne, ku tuntuɓe mu a wannan namba domin samun cikakkun magungunan da kuke buƙata. Wannan namba ita ce 09063865632. Ku yi mana magana a WhatsApp ko kuma ku kira mu. Muna a garin Kano Kurmi Market. Naziru Sarkin Waƙa ya yi masa wani tambihi irin nasu na manya inda yake cewa idan yayi waƙa kada ya damu da zagin maƙiya ko mahasada, wannan taki ne dama haka ake so. Idan wani ya biyo shi comment ɗinsa ya zage shi, shi ma kada ya mai masa magana. Ita daman ɗaukaka ba a samunta a cikin sauƙi. Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa idan yayi waƙa guda ɗaya to yi tunanin waƙa ta 2 da ta 3 zuwa ta 10. A nan ƙwaƙwalwarsa za ta buɗe, za ta saba. Sannan Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara cewa idan ya haɗu da tsohon mawaƙi wanda ya girme shi ya ba shi girmansa ko da shi ya fi shi. Hakan yana sa albarkar rayuwa. A baya ne muka gaya muku cewa Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa sun yi waƙa kuma waƙar ta karɓu. Yanzu Bilal Billa ya zama celebrity yana samun followers a cikin account ɗinsa. Sai dai mu ce Allah ya ƙara basira.